Mai sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da waraka, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Muna mai roƙonka idan wannan ya kasance shigowarka ne na farko wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ka danna mana alamar lakin a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Har yanzu dai mai sauraro muna wannan season ɗin nan naka wanda ka fi sani da labari na. Wanda labari na ana ta fama, ana ta gwagwarmaya, ana ta abin al'ajabi da kuma abin mamaki da abin ban haushi da kuma abin tausayi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel tamu mai albarka wadda kuka fi sani da Smart Hausa TV. Smart Hausa TV taku ce masu sauraro. A halin yanzu Aliyu da mahaifinsa da kuma mahaifiyar Aliyu suna zaune a falo ne a yayin da suke tattaunawa dangane da abin da za su yi wa Aliyu. Wanda mai sauraro idan baka manta ba, Aliyu a baya ya kasance yana mugun son wata yarinya a yayin da ya rasa ta. A halin yanzu mahaifin Aliyu da shi da Aliyu suna zaune a cikin falo a yayin da suke faɗa wa Aliyu cewa ya nemo matar da zai aura nan da wata 2. In dai bai nemo matar da zai aura ba, to mahaifin Aliyu ya ɗauki matakin kan cewa duk matar da ya zo ya tarar da ita dole ne sai ya aure ta, in dai bai nemo mata da kansa ba. Wanda mai sauraro a baya idan baka manta ba, akwai wadda take tallata wa Aliyu kanta a yayin da take mugun sansa duk da dai shi bai ce mata komai ba. To mai sauraro ya kake ganin abin zai kaya, wata mata kake tunanin Aliyu zai zo da ita? In kuma bai zo da ita ba, wata mata kuke tunanin cewa mahaifin Aliyu zai fito mai da ita a matsayin matar da zai aura? To mai sauraro muna sauraron ku. Ta wani ɓangaren kuma Abba wanda kuka fi sani da mijin Sumayya, a yayin da su Kilishi suke ta hura wuta dangane da Sumayya sai ta bar gidan. Ita kuma Fulani ita ce kaɗai take son Sumayya. A yayin da Abba ya samu mai martaba yake ce masa akan matarsa ba abin da ba zai iya ba. Ita kuma Kilishi babban burinta ta ga Sumayya ta fita daga cikin gidan. Wanda Kilishi take mugun ta tsani Sumayya, ba ta son ta. A yayin da a gidan gaba ɗaya kaf ɗinsu har 'ya'yan sarki ba sa son Sumayya. A halin yanzu Sumayya tana cewa mijinta Abba ita dai ta gaji, tafiya za ta yi, ya kamata ya ƙyale ta ta tafi inda za ta tafi. Shi kuma Abba ya ƙara mata da cewa a kanta ba abin da ba zai iya ba. Har yake ce mata, ke kin san ni, a kanki ba na barin bashi, ba na son kuma abin da zai ƙona miki rai, ki ci gaba da haƙuri. Sauraro kada ka manta kana tare da Smart Hausa TV. Idan wannan ya kasance shigowarka ne na farko wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ka danna mana alamar lakin a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Smart Hausa TV taku ce gaba ɗaya.